ina za ka je haka za ka je ko haka za ka je akwai kwakwa maɗin shagunin shi ne wancan ya faɗi maganar gaskiya but you run away the jimmy am going to press me kai ka bidiyon abin da ka bara ka bidiyo kana ala ne ko yau za ku kashe ni a nan gurin a wata is good ba wanda zai kashe ka after my god I flash am bros where they go yeah are you going to the left I put traffication left middle where they go as I wan put my leg take my front. Now my the other side I put trafficator na hit. Kamu kana gaskiya tsakanin ka da Allah. Ya kamata a kira this wala. Tsakanin ka da Allah. Abinda ana tafadi kenan tun tsarin da numbers wannan. Tsakanin ka da Allah kai magana. Ka kira ba za ka ba. Tsakani na da Allah oga ina tafiya kawai sai dai na ji an buga ni har an buga ni jina da ba wanda yayi addu'a see as they bleed for nose men check himself ka zo da jini ka da jini zai zo a mota don't talk again da jini zai zo don't let me come ga wanda zai ba buge ni ba yace ba wanda ya buge ka ina yake buge ka sun buge shi ga cin nan magana ga da yara an buge ni muna wala wannan kana shi waye buge ka bicin go waye ya buge ka ni haka nake fa wannan mota gaskiya an buge ni hello sir wannan buge ni ba kai magana gaskiya ka tsoro ga Allah ka fahimta abin da ake nufi calm down no one calm down akan bugun da ake yi magana motar shi ka san kai baka fahimta abin da yake